Bismillahirrahmanirrahim. Littafin Ilhabib, kashi na 12. Wai malam ina zaka kai ni ne? Ba fa nan bace hanyar gidan. Tace hankali tashi tana kallon shi. Idan kujerar da yake kai ta tanka, to shi ma ya tanka. Kawai ya ci gaba da bawa mota wuta, hankalinta ya ƙara tashi. Kamar za ta sakar masa kuka tace, "Dan Allah bawan Allah, kai hakuri ka sauke ni. In samu abin hawa please." Habib dai gaban shi kawai yake kallo, yana driving ɗinsa. Magiya ta ci gaba da yi masa akan ya sauke ta, amma yayi bris da ita. Ganin dai magiyar ba za ta kai ta ba, yasa cike da tsiwa da rashin kunya take faɗa, "Wallahi ko ka tsaya, ko in fita, ko in yi maka ihu yanzu nan in tara maka jama'a." Ta karasa maganar tana kokarin bude motar, sai dai da alamu an yi locking ɗinta. Sai a lokacin Habib ya dan juyo ya kalle ta. Wani murmushin gefen baki ya sakar mata kafin ya ce, "Ko ba ihu ba, ki ihu mana, kiga idan akwai wanda zai zo ya cece ki anan. Stupid din yarinya kawai." Ya ida sa maganar yana hararta, ya juya ya ci gaba da tukinsa. "To wai ina zaka kai ni ne?" Da karfi ta yi maganar cikin mayyar kuka tana faman juye-juye kan kujerar da take. Ta ki zama waje daya. Kai tsaye ba tare da ya juyo ya kalle ta ba ya ce, "Zan siyar da ke ne. Ki nutsu kuma ki daina min mutsu-mutsun nan. Idan ba haka ba, zan baki mamaki yanzu nan." Yadda ya karasa maganar cikin hargitsatsiyar muryarsa, yasa ta yi gum da bakinta. Ta zauna sosai gabanta na faduwa. Shi yasa fa dama tana cewa Hajiya ba za ta biyo sa ba. Yanzu bata san gidan uwar wa zai kai ta ba. Ga magaraba ta kawo kai. Haka suka ci gaba da tafiya ba tare da ya ƙara kallon side ɗin da take ba. Lokaci-lokaci take sanya hannu tana ɗauke da kwallar da ke taho mata. Da haka har suka ƙara salami ɗin da yake farkon shiga layin ne. Suna fara tafiya. Bayan sun shiga layin yayi parking. Kallon inda yayi parking ɗin ta yi. Ta ga wani flat house ne mai kyau sosai. Kafin ta yi yunkurin yin wata magana, ya fice daga motar da azama ta kai hannu za ta buɗe ta fice. Ta ji an yi lock ɗinta, ba damar fita. "Wallahi ba zan yafe maka ba, kukan da ka sani ba. Aikin banza, nunar rana kawai." Tace tana share hawayen idanuwanta da hijab ɗinta. Unlocking door yayi. Bayan ya shiga gidan, ba daɗewa Aliyu ya zo ya buɗe masa kofar. Daga irin kallon da yake jifan Aliyu da shi, ya sha jinin jikin shi. Sai ya matsa masa hanya ya shiga, hannayensa zube cikin aljihu su ɗinsa. Yana ƙarewa falon kallo, kamar yau ne ya taɓa shiga cikin shi. Aliyu ya rufe kofar, ya bi bayansa yana faɗin, "Yalla bai barka da zuwa." Bai amsa ba, sai idanu da ya tsirawa Aliyu da shi. Wasu irin idanuwa Allah ya bashi, kai papa, waɗanda koda namiji ya kalla da su, wanda aka kalla din yakan rusuna duk tsaurin ra'ayin shi kuwa. Bare ya mace da cikin 'yan sakanni yake ladabtar da kowace ce ta cikin idanuwansa. Kasa Aliyu yayi da kansa yana so sakai da tunanin laifin me yayi ne ake masa wannan kallon tuhumar. "Where is she?" Haka kawai ya ce wa Aliyu, fuskarsa a daure. "Tana ciki yallabai." Aliyu ya bashi amsa. "Sure, yes sir." Har yanzu dai zuciyarsa bata gama yarda da abin da yake tunani ba. Hakan yasa ba tare da ya ce komai ba, ya shiga takawa zuwa bedroom din da Siyama take. Ya kama hantal din kofar ya bude a hankali. Wani irin bugawa gaban sa ya lokacin da ya hange ta a zaune kan prayer mat da karamin Qur'ani a hannunta. Tana karantawa a hankali. Ko da wasa Siyama bata dago kai ba, dan duk zatanta Aliyu ne kawai, sai ta ci gaba da karatunta. Ajiyar zuciya da numfashi ya sauke a lokaci daya. Yana dafa goshin shi. Yanzu dai ko yana so ko baya so, dole sai ya yarda su din teams ne. Wani abu ya raba su, to me ya raba su din? Amsar da ba zai iya bawa kansa ba, amma ba dan haka amma ba shi kanshi amsa ba. Dan haka ya ja kofar ya ƙara rufewa ya juya. Siyama da take jiran ta ga shigowar Aliyu ta ji shiru, sai ta dago kai ta kalli kofar. Ta ga an rufe ta, sai a lokacin kuma kamshin mutumin da ba za ta taba mantawa da shi ba ya iso hancinta. To ko shine yazo? Rabon da ta sashi a idanuwanta tun ranar da aka yi mata allura bata bari tunanin shi yayi tsawo ba. Ta yakice ta ci gaba da karatunta. "Ka ci gaba da kula da ita zuwa jibi, zaka mai da ita inda ka dauko ta. Ka gane?" Kai Aliyu ya gyada cike da jin daɗi, dan har ga Allah ya mugun gajiya da wannan zaman. Allah ya sa karya canza ra'ayi, dan sarai ya san halin ogan nashi. Wahainiya ne wajen canja kala. Kuɗi ya ciro masu yawa ya bawa shi, sannan ya fice daga falon. Tunaninnika kala-kala ne ke masa yawo cikin kwanyar kansa. Ya zama dole ya je ya zauna da Hajiya su yi magana. Ya ji wannan yarinyar da take zuwa wajenta
ita din wace ce, me haɗin Hajiyar da ita? Yana ganin komai ya zo ƙarshe yanzu, dole ya saki yarinyar nan kafin wani ya ankare. Yana fitowa ya sa remote ya buɗe motar, ya karasa ya shiga. Tunda ya shiga motar take faman hararsa, jiki take tamkar ta kikkifa masa mari. Ta yi zaton yana shigowa zai tada motar su tafi, sai ta ga kawai ya rufe idanuwansa game da yin relax akan seat ɗinsa, kamar wanda zai yi bacci. Gashi dama anti Ramla sau biyu tana kiranta, ta ji ta shiru har yanzu bata koma ba. Sai ƙarya take mata ce tana gidan Hajiya, yanzu dai za ta taho. Har anti Ramla na yi mata faɗan magaraba da ta kai. Wani bakin ciki ne ya kama Hidaya. Mutumin nan mugun dan latsi ne wallahi. Ya kawo ta inda bata so ba. Ya shiga ya bar ta tun ɗazu tana zaman jiransa, annau ya zo kuma ya wani hakimce kan kujera, kamar ma bashi da alamun tafiya. Ni dai dan Allah ka bude min in tafi. Wai malam me haka ne? Cikin masifa ta yi maganar tana hararsa. Habib da har lokacin bai bude idanuwansa ba, kuma a lokacin ne kalmar nan ta nunar rana ta faɗo masa a rai. Dan shi fa har yanzu bai yarda yarinyar nan ba zagin sa ta yi ba. Dan haka yau sai ta faɗa masa ma'anarta, sannan zai mai da ita gida. Tunda ita fitsararriya ce ba ta da kunya, shi kuma wancan dan iskan ba abin da ya sani a Hausar ma sai tsabar cika bakin shi. Ba haushe ne ba tare da ya bude ido ba, kasa kamar wanda aka tilasta ya ce definition of nunar rana nake so in sani. Baki Hidaya ta bude tana zaro ido jin abin da ya faɗa. Ita wallahi sam ta manta ma ta taba faɗa masa wannan kalmar. Yanzu ma haushin ya tafi ya bar ta ne yasa ta ce haka. Wannan gai din dan bala'i ne wallahi. Fuska ta marere ce tana kallon shi. Ta ga alamun gayan nan masifa da bala'in mutum ba shi zai sa ya canja ra'ayin abin da yayi niyya ba. Dan haka ta marere ce murya ta ce, dan Allah bawan Allah ka taimake ni ka bude min in fita. Ba ma sai ka kai ni ba please. Idanuwan shi ya bude ya kalle ta, ba shiri ta yi kasa da kanta. Gabanta na faduwa saboda kaifin idanuwan shi. Cikin dakakkiyar murya ya ce, ashe kuwa za mu kwana anan kenan, dan sai kin faɗa min abin da kike nufi da kalmar nan. Bata yi gigin kara dagowa ba balle ta kalle sa tace, ni fa ban taba faɗa maka haka ba fa. Kamar ba zai yi magana ba sai kuma yace, kin yi zaton na manta ne? Habib baya mantuwa, idan kin shirya tafiya zuwa gida yanzu ki faɗa min. Ya karasa maganar yana ƙara mai da kansa kan seat din. Ya kwantar har da lumshe ido. Hadiyaji take tamkar ta tsala ihu. Me yasa ba zai fahimta bane? Magariba ba ta yi har ta fara jiyo kiran sallah a unguwar. Ta bude baki za ta yi magana kenan ya riga ta da cewa, wato kin yi amfani da salon zagi irin na Hausawa. Kin zage ni ko? Ido Hidaya ta zaro sosai ta ce, zagi kuma? Wallahi ni fa ba zagin ka ne ba Allah. Ta yi maganar kamar wanda za ta sakar masa kuka. Ba tare da ya dago kansa daga kan kujerar ba, ya bude idanuwan shi ya ce, ba zagi bane me to? Sai da ta tura baki cike da shagwaba ta ce, kawai fa gani nayi farin ka yayi yawa. Mu a Hausa idan aka ga irin farin nan ba su da ƙwari sai a ce musu nunar rana. Amma wallahi ba zagi bane. Idanuwan shi ya dan zaro ya taso daga kan kujerar yana faɗin, sa'an ki ne ni ko abokin wasan ki ne ni din? Ni ne mara ƙwari ko? Ya ida sa maganar yana nuna kirjinsa da dan yatsarsa. Ni dai ka yi hakuri please, ka maida ni gida. Antina tana ta kira tun ɗazu, ta ji shiru ban koma ba. Kai kawai yake kadawa. Ya tada motar kuma ba wai dan maganar da ta yi masa ba, kawai idan ya ci gaba da zama anan zai yi misin sallah ne, da sai ya tsaya ta nuna masa ina ne bashi da ƙwarin a jikin shi da har za ta rena mishi hankali. Tafiyar kurame ce akai ko tari ba wanda ya ƙare. Bayan sun tafi, kowa da irin tunanin da yake a ransa. Gaba ɗaya shi tunanin Habib ya tafi kan ya akai suna matsayin twins amma ɗaya a gidan marayu. Me yasa hakan? Lalle akwai wani boyayyen sirri, ma'ana ita wannan da yake gani a wajen Hajiya ita ce take tare da iyayensu. Duk yanda aka yi ita ta gidan marayun ta bata ne tun tana yarinya. Dole zai yi bincike akai. Amma kafin nan sai ya zauna da Hajiya. Ya ji tarihin wannan din saboda ya san ta ina zai fara binciken nashi. Haka ya rika saka da warwara har lokacin da suka iso gidan Aunty Ramla ta hanyar kwatance da Hidaya take masa. Yana yin fakin Hidaya ta sa hannu da sauri da nufin ta bude kofar motar. Ta ji ta arfe gam rantsa ido ta yi cike da takaicin abin da gai din nan yake mata. Ta fuskanci mugun dan tijara ne amma yanzu ita take nema, dole ta kwantar da kai. Dan haka ta kalle sa a marairece, kafin ma ta yi magana ya san abin da za ta faɗa. Shi ma kuma sauri yake, dan haka yayi unlocking. Tana jin alamun an bude, ta yi saurin budewa ta fice. Ko godiya bata tsaya yi masa ba. Nagode nunar rana, tace tana dan daga murya yanda zai ji ta. Tana faɗa ta shige gidan da sauri tana dariya.
bai sanya akai bai tsinci kansa da sakin wani munafikin murmushi yana cije baki. Wato yarinyar nan ta mai da shi wani abokin wasan ta ko? Allah ya kara hada shi da ita. Za ta yi masa bayani ne dalla dalla. Wata karamar kwafa ya sake yana jijjiga kansa ya bar unguwar da gudu. Tana shiga ta samu Aunty Ramla da su Nu'aim a falo suna kallo. Ita Zainab ta je gida sai gobe za ta dawo. Sallamar da ta yi Aunty Ramla ta amsa tana binta da kallo. Ta samu kujera ta zauna tana mata sannu da gida. Aunty Ramla ta amsa tana faɗin ke kuwa ina kika tsaya haka har magariba kuma kin san ni da Abban Nu'aim ba ma so kuna kaiwa dare a waje. Shiru ta danyi kafin ta lalubo abin da za ta ce. Aunty Ramla kin san Hajiya fa akwai labari ita ta tsare ni da hira. Harara Aunty Ramla ta jefa mata ta ce kar ki yi wa Hajiya ƙarya. Ai mun yi waya da ita tun wuri tace ta hada ki da jikanta zai kawo ki gida. Jin aikin gama ya riga ya gama ma baki ta tabe ta ce wallahi Aunty Ramla wani jikanta ne irin innocent man din nan ba shi da dadin sha'ani sai da ya fara biyawa da ni wani gida ya shiga ya dade ya bar ni cikin mota sannan ya fito muka taho. Kai kawai Aunty Ramla ta kada tana faɗin to ai sai ki tashi ki shiga ciki ki sallah. Tashin ta yi ta dauki jakarta ta wuce bedroom din su. Allah sarki kwana Habib yayi yana tunanin su Siyama da yanda zai bullo wa lamarin. Dan haka yana tashi da safe bayan yayi wanka ya shirya ya je gaida Ummi. Ya fita ya nufi gidan Kawu Suleiman inda anan ne Hajiya take. Sai da ya shiga site din Kawu Suleiman din suka gaisa da shi da matarsa Hajiya Rahama sannan ya fito ya shiga sashin Hajiya. Tana zaune ta ci wankanta da sabuwar atamfarta. Ta kashe daurinta irin na tsofaffi sai kamshin turarukan wuta ne yake tashi a falon. Tana ganin shi ta washe baki tana masa sanar da zuwa. Waje ya samu ya zauna yana gaishe ta. Ta amsa cikin sakin fuska tana tambayar shi lafiyar su Ummi tare da yi masa tayin abin karyawa yace yayi breakfast a gida. Hajiya na zo ne mu yi wata magana da ke please. Zamanta ta ƙara gyarawa tace to Habibu Allah ya sa dai lafiya. Jim ya danyi kafin yace Hajiya yarinyar nan ta jiya da kika hada ni da ita in kai ta gida. Tun kafin ya karasa abin da zai faɗa din Hajiya ta wani washe baki tana faɗin alhamdulillah Allah na gode maka. Ai karka damu Habibu ni dinnan zan tsaya maka tsayin daka in shige maka gaba har sai na ga tabbatuwar al'amarin nan. Allah ya sa alkhairi masha Allah. Abu yayi kyau Allah ya sa ai da mu. Duk sai ya rasa gane inda maganganun Hajiyan suka dosa. Ya wani haɗe rai yana yatsuna fuska yace wai me kike nufi ne Hajiya? A'a ban gane me nake nufi ba. Ina ce kaga yarinya kana so ka zo kana so in shiga maganar. Omo tsohuwar nan kina da matsala wallahi. Ni na miki kama da wanda zai aure karamar yarinya kamar wannan? Haba, ki daina ma wannan zancen please. Tuni Hajiya ta tamke fuska ta ce, Hidaya ce yarinya? Allah na tuba idan a kauye ne yanzu ai Hidaya ta yi wajen yara uku. A'a jaririya ce karewar yarinta. Hajiya ta karasa maganar cikin fada tana maka masa harara. Goshin shi ya dan dafe yana murza fatar goshin ya ce ni ba hayaniya nazo ke min ba Hajiya. Wata magana ce very important ta kawo ni akan yarinyar nan. Ina jinka cewar Hajiya. Ta wani juyar da kai gefe ita alalle ba haka ta so ba. Ina so in san asalin yarinyar nan da abin da ya hada ku har take zuwa wajenki. Duk wannan bin kwakwafin na me kuma? Ido ya limshe yana dan tauna lips dinsa cike da gajiyawa da maganar da yake tun dazu. Yace Hajiya dan Allah kaina ya fara ciwo saboda maganar da nake tun dazu. Ki taimaka please ki gaya min. Baki Hajiya ta tabe ta ce yaron kawunka Suleiman ne mijin yayarta kuma ƴan Katsina ne can shi Muhammadu ya auro ta. Kai ya shiga jijjigawa yana faɗin kenan ƴar Katsina ce ita din. Kwarai kuwa dalilin zuwan ta kuwa shine yaron da za ta aura ne ya rasu ana saura sati ɗaya biki ta shiga cikin matsanancin hali shi yasa yayarta ta taho da ita ko za ta samu saukin abin da take ji. Thank you Hajiya yace yana mikewa tsaye da kallo ta bishi tana faɗin wai duk waɗannan tarin tambayoyin na menene sai ka ce wani dan jarida. Hannayensa duka ya zube cikin aljihun wandon shi ya saki wani miskilin murmushi yace ba za ki gane bane Hajiya ni na wuce ayi mana addu'a. Daga haka yasa kai ya fice daga falon ya bar Hajiya tana raka sa da kallon mamaki kamar an ce ya waiwaye bayansa. Bayan fitowar shi gidan Hajiya ya hangi wata matashiyar budurwa kamar Hidaya wanda a yanzu yake jin sunanta a bakin Hajiya. Za ta shiga gidan Alhaji Saminu wani makocin su Kawu Suleiman ne kuma abokin shi. Gidaje uku ne ya raba tsakanin su da gidan Kawu Suleiman din. Da sauri ya juya da sassarfa ya nufi gidan sai dai kafin ya karasa har ta shige gidan. Oh my god yace yana kai hannu kansa yana yamutsa sumar kansa baki daya ya kasa barin kofar gidan. Ya shiga sintiri a kofar gidan kamar dan doka sai faman kai da komowa yake daga karshe da ya gaji da zariyar sai ya jingina jikin wata mota da ya gani a kofar gidan. Yayi cross leg dinsa hannayensa duka biyun ya cusa su cikin aljihun jeans din da yake jikinsa. Idanuwan shi kur akan kofar gidan yana jiran fitowar ta.
Jawahir ta zo aikin mominta ne Hajiya Sauda, wanda matar Alhaji Saminu Hajiya Karima kawarta ce sosai. A yanda momin take bata labari, tare suka yi school tun zamanin yan matancin su. To yau din ma wani sako za ta kawo Hajiya Karima. Waya ce kare a kunnanta. Ta fito daga gidan tana amsawa, tsaye tayi daga inda take tana kare masa kallo. Idan bata manta ba shine gayan nan da ya taba tare ta a supermarket har yana mata wasu maganganu da ta kasa fahimtar su. A lokacin to me ya kawo shi nan unguwar? Kuma dan gidan ne bata sani ba. Kuma dai waye shi ba damuwar ta bace. I will call you back. Abinda ta faɗa kenan ta kashe wayar ta nufo inda yake tsaye dan daukar motar ta. Fuskar nan ta a dinke, ido cikin ido suke kallon juna, kowa fuska a tamke kamar waɗanda aka aika wa sakon mutuwa. Shigar jikinta yake bi da kallo yana ƙara haɗe rai. Jeans ne pencil dark blue da farar riga body hawk da ta matse ta, sai kinomo ash color da ta dora akai da wani siririn ash gele da ta yi rolling da shi. Kafar ta sanye cikin hell shoe black color mai igiya da wata black handbag da ke makale a hannunta. Wato yarinyar nan ruwa biyu ce, yau ta sa kayan arziki gobe ta sa na tsiya. Ko jiya ma hijabi ne ai a jikinta lokacin da ya dauke ta a motarsa, amma dubi irin shigar da ta yi yau sosai ransa ya ɓaci. Sai yau ya tsiye ta. Yau sai ya tsiye ta, ta faɗa masa uban da yasa take wannan ɗabi'ar. Dama ga haushin nunar rana da ta ƙara ce masa jiya bayan ya sauke ta. Afwan. Cike da ɓacin rai yake kallanta har ta ƙara so inda yake tsaye. Ko motsi bai yi ba bare ya matsa daga jikin motar. Duk da alamu sun nuna masa motar ta ce, tun daga shi ta zo inda yake. Excuse me, ta faɗa cikin haɗe rai bayan ƙara sowarta. Tana wani kaɗaki ɗin da ke hannunta. San bai nuna ma ya san abin da ta faɗa ɗin ba. Sai kallon takaici da yake binta da shi. Yana jin tamkar ya daddalla mata mari. Hakan yasa ta ƙara kulluwa ganin irin kallon rainin da yake mata. Wai malam baka ji ni bane? Baka ji abin da nake faɗa ba? Ko kurma ne ban sani ba. Ta jero masa tambayoyin a lokaci ɗaya. Tana wani yatsi na fuska. Sai a lokacin ya dago daga jikin motar yayi mata tsaye a gabanta. Ido cikin ido suke kallon juna kafin cikin bacin rai ya fara faɗa. Me yasa ke baki da kamun kai ne? Yau ki yi shigar arziki gobe ki ta tsiya wai. Kina kallon jikinki a waje saboda baki da hankali. Me yake damun ki ne? Ya karasa maganar yana wani zare mata ido. Cike da dimbin mamaki take kallon shi da tunanin anya mutumin nan kansa ɗaya kuwa. To in ba haka ba ina ruwan shi da ita da zai tsare ta yana mata wasu maganganu marasa kai. Daga alamu sai ta ga alamun sai ta kafta masa rashin mutunci sannan zai shafa mata lafiya. Dan haka cikin masifa ta ce, "Kai da Allah malam ban san hauka. Ya zaka so ka tsare ni kana min wani soki burutsu a ina ka sanni? Me haɗi na da kai?" Ta ida sa maganar tare da jin wani dogon tsaki wanda Habib ya ji shi har tsakiyar kansa. Tsabar yadda ransa ya ɓaci bai sanya akai ba sai gani yayi ya canja musu position din tsayuwar tasu. Ita ta koma jikin motar shi kuma yana tsaye a gabanta. Ya matse ta da kirjinsa sai huci yake, idanuwan shi sun fara canza kala. Cike da bala'i yake faɗa, "Waye mahaukaci? Nace wa kike kira da mahaukaci?" Ya karasa maganar cikin tsawa ba tare da shayin komai ba. Ta kalli cikin idanuwansa cikin tsiwa da rashin kunya tace, "An faɗa maka haka. Me zaka yi? Ko akwai matakin da zaka dauka ne? In ba hauka ba, ni ban san ka ba. Ka zo kai ta mun wasu shirman maganganu. Wai idan baka yi wa." Wata wawar da mukayayi wa bakinta wanda yasa dolenta ta yi shiru. Ba shiri ta saki wata tsiririyar kara, amma tsabar taurin kai bata daina an taya masa uwar harara ba. Tamkar idanuwanta za su faɗo kasa duk ko da irin zafin da ke ratsa ta. Sai da ya cije baki kafin ya haɗe labbanta na sama da na kasa, ya marje da dukkanin karfinsa na ƙara da dukkan karfin shi. Ta ƙara sakin wata ƙarar kuka take so ta yi saboda azaba, amma ba za ta iya kuka a gabansa ba. Ai kamar ta kasa ne ya galagonta, don haka ta shanye kukanta ta ci gaba da watsa masa harara. So take ta ture shi saboda yanda kusan nasu ta yi yawa. Gaba ɗaya ya yi mata rumfa, ya babbake ko ina ba ta ganin komai sai shi ɗin a fusace ce. Bakinki ya san irin kalmar da zaki rika faɗa a kaina. Habib ya wuce da saninki, very stupid. Hannu ta sa da karfi ta bincike hannun shi, ta yi rafar da shi gefe ta ce, "Dalla malam sake ni. Idan ka saba iskanci da 'yan mata to Jawahir ta fi karfinka. Wallahi aikin banza kawai." Sunan da ya ji ta faɗa ne ya sa mamaki ya kama sa. Idan bai manta ba, Hidaya Jajiya ta ambata, amma ita kuma wannan ya ji ta ambaci wani sunan daban. Me hakan yake nufi? Bai ankara ba ya ji ta ture shi saboda yanda ya shiga rudani. Tsugunawa ta yi ta ɗauki kayan hannunta da suka watse lokacin da ya finciko ta. Yana gani ta buɗe motar ta shiga. Mamaki yasa ya kasa hasala komai bare yayi yunkurin binta. Allah ya isa mugu azzalimi.
tace tana leko da kanta ta windon motar kafin ta bata wuta ta bar layin da gudu. Sai yayi kawai ya kama kogonsa da duka hannayen shi ya bi motar da kallo har zuwa lokacin da motar ta bace wa ganin shi. Ya ilahil alamina, ya ambaci hakan yana dafa goshinsa game da rantsa idanuwan shi gam a kansa ke wani irin sarawa, yana jujjuyawa wai ko dai aljanu ne ke son bude masa ido ne. Siyama, Hidaya, again kuma wata jawahir daban. Hakan na nufin ƴan uku ne kenan? Ko kuma dai Hidayan ce jawahir? Gaba ɗaya kwanyar kansa ta ɗauki zafi, ya rasa wani tunani ma zai yi. Allah sarki, wannan kenan, duka anan zan dakata, sai mun haɗa a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin. Mu huta lafiya. Bismillahirrahmanirrahim. Littafin Ilhabib, kashi na 12. Wai malam ina zaka kai ni ne? Ba fa nan bace hanyar gidan. Tace hankali tashi tana kallon shi. Idan kujerar da yake kai ta tanka, to shi ma ya tanka. Kawai ya ci gaba da bawa mota wuta, hankalinta ya ƙara tashi. Kamar za ta sakar masa kuka tace, "Dan Allah bawan Allah, kai hakuri ka sauke ni. In samu abin hawa please." Habib dai gaban shi kawai yake kallo, yana driving ɗinsa. Magiya ta ci gaba da yi masa akan ya sauke ta, amma yayi biris da ita. Ganin dai magiyar ba za ta kai ta ba, yasa cike da tsiwa da rashin kunya take faɗa, "Wallahi ko ka tsaya, ko in fita, ko in yi maka ihu yanzu nan in tara maka jama'a." Ta karasa maganar tana kokarin bude motar, sai dai da alamu an yi locking ɗinta. Sai a lokacin Habib ya dan juyo ya kalle ta. Wani murmushin gefen baki ya sakar mata kafin ya ce, "Ko ba ihu ba, ki yi ihun mana, kiga idan akwai wanda zai zo ya cece ki anan. Stupid din yarinya kawai." Ya idasa maganar yana hararta, ya juya ya ci gaba da tukinsa. "To wai ina zaka kai ni ne?" Da karfi ta yi maganar cikin mayyar kuka, tana faman juye-juye kan kujerar da take. Ta ki zama waje daya. Kai tsaye ba tare da ya juyo ya kalle ta ba ya ce, "Zan siyar da ke ne. Ki nutsu kuma ki daina min mutsu-mutsun nan. Idan ba haka ba, zan baki mamaki yanzu nan." Yadda ya karasa maganar cikin hargitsatsiyar muryarsa, yasa ta yi gumda bakinta. Ta zauna sosai, gabanta na faduwa. Shi yasa fa dama tana cewa Hajiya ba za ta biyo sa ba. Yanzu bata san gidan uwarwa zai kai ta ba. Ga magaraba ta kawo kai. Haka suka ci gaba da tafiya ba tare da ya ƙara kallon side ɗin da take ba. Lokaci-lokaci take sanya hannu tana ɗauke da kwallar da ke taho mata. Da haka har suka ƙarasa Lamido da yake farkon shiga layin ne. Suna fara tafiya. Bayan sun shiga layin, yayi parking. Kallon inda yayi parking ɗin ta yi. Ta ga wani flat house ne mai kyau sosai. Kafin ta yi yunkurin yin wata magana, ya fice daga motar da azama ta kai hannu za ta buɗe ta fice. Ta ji an yi lock ɗinta, ba damar fita. "Wallahi ba zan yafe maka ba, kukan da ka sani ba, aikin banza, nunar rana kawai." Tace tana share hawayen idanuwanta da hijab ɗinta. Unlocking door yayi. Bayan ya shiga gidan, ba daɗewa Aliyu ya zo ya buɗe masa kofar. Daga irin kallon da yake jifan Aliyu da shi, ya sha jinin jikin shi. Sai ya matsa masa hanya ya shiga, hannayensa zube cikin aljihu su ɗinsa. Yana ƙarewa falon kallo, kamar yau ne ya taɓa shiga cikin shi. Aliyu ya rufe kofar, ya bi bayansa yana faɗin, "Yalla bai, barka da zuwa." Bai amsa ba, sai idanu da ya tsirawa Aliyu da shi. Wasu irin